na zo ne. Aiwa na muna wallahi. Bismillah. Ka an shawo gashiya wallahi. Daga ina? To wallahi daga can nake na dan yi mata ta sayayya. Sai na miki. Wai wani lesson ne na dan siyo mata daga wani shago yanzu. Lesson gaskiya ni ba ma so in siyo shi ba saboda gaskiya ni ba ma ya burge ni sosai ba. Amma duk haka inda na dan siyo mata shi haka nan dan ba shi so ba. To bai da tsara 75,000 ne na siyo shi. 75. Jafar. Kaji. Kai ko aiwa na ka samu 75,000 na sayan lesi. Kamar yana samu 70,000. Yanzu ni za ka kalla a matsayina ina wannan garin sannan ka tambaye ni ka ce ina samu 70,000 na siyo wannan lesin. Kai ka san na fi karfin shi. A'a ni ban sani ba. Ban dai san yau kai karin su. To mi ka nufi yanzu? Miya na an man haka. To aiwa an ba sata haka ba ina za ka samu kuɗi ka sayi lesi na 75,000. Sada. Wanda ko kai ne da gyara bai bare ta na haiti ce gyara wani ka sai mai lesi na 75,000. Yanzu ni za ka kalla ka ce mai na sada. Ban ce ba. Ka san matsayina garin ka. Na rashin jin magana na sani matsayin ka na rashin jin magana amma ba san ba. Ka san kowaye ba wani a garin nan. Ni ne fa shi kan mai gari. A to in kana ji da ma ba su mai gari na ka dore muku gindi ba ayi ba. Lalle ya ga hukuma ta talaba mu kai yau. Da wani za ta yi mana tun na faɗi gaskiya. Bari ga ma in ma faɗa ma karshe da ka ga mun ba daɗi sai na sa an kori bakin da garin nan. Da yin gama gaskiya. To me haka nuhi da kace za ka sa a kori baki me haka nuhi? Zan sa a kori baki ga garin nan zan sa a kore su. To ani ma ina tushe nan ni ina tushe nan garin kaka ga awo kai ina tushe ba wai to ina da tushe ku dan mu adda masu gari kan garo lan ga ma magana bai kamata ya zanka zo kai wannan magana ba. Okay to kai to sarri ma kace za ka sa a korin da garin kenan. Dole zan sa a kore ka. Kai waye to ba za kore ka ba. Ni ba kace me miwaye. Na ce ma kai waye. Na ce ma kai waye. Me ka ni? Don ko mai gari bai sai ce me miwaye ba. In kai baka san ni ba shi mai gari ya sani. Wallahi idan muna magana kamar sa mai gari. Wallahi mai gari ya sani. An daure muku gindi cikin gari an daure muku gindi cikin gari kula abu kana abin da ka ga dama yanzu duk gari ga gaya min yaro wanda a shakikin yaro irin ka an aza ma yaro da ka amshi ka tusuwa dabbobin mutane sun yi ta kiyo ka kore su yaro sun yi to ka kama su ka bige yanzu an ban da daurin gindi ya za a yi kai haka nan a to kai sai kai da in ha ni ban